Bismillahirrahmanirrahim. Gida hudu, kashi na biyu. Kamar daga sama ya ji an watso ruwa mai datti jikin babur ɗin, har yana taɓa takalminsa. Cak ya tsaya, daga bisani da wani irin fusata ya ɗago da kansa tare da juya ya saukar da idanunsa kan setin da ya ji ruwan. Da Jalila ya tozali wadda hankalinta ke kan aje kwanuka da itace a wani ɗan dandamali da alama girkin ice ake a wajen. Cikin tafarfasar zuciya ya ce, ke Jalila, uban wa ya ce ki zubar min ruwan dattin haukanki a babur ɗina. Kallonsa ta idan sai a lokacin ma ta lura da shi. Da sauri ta ɗauke kai ta ce, kai haƙuri, ban lura ba ne. Ke da Allah zo ki goge mu, ko ki cire wannan bakin hijabin ɗin naki ki goge mu. Wani haushi ne ya kama ta, duk da cewa gabanta na faɗuwa. Gaskiya ni yaya Fuad ba zan saka hijabi ɗina ba. Sai dai na ɗaure maka, ta faɗa tare da ƙarasowa wajen. Ta kunna famfo ta ɗebi ruwa ta watsa gefen babur ɗin. Ta kuma ɗeba ta watsa, hakan ya jiƙa har wajen saman babur ɗin. Sai ya ga kamar da gayya ta jiƙa masa babur ɗin. A fusace ya ƙarasa ya fincike hijabin ɗin jikinta ya shige gogewa, ya wulla mata tare da cewa last warning. Kin san waye ni wallahi. Cikin tsananin bakin ciki da takaici dan tunda ya fincike mata hijab ɗinta da tsandare a wajen. Sai kare kirjinta take yi dan kayan jikinta ɗin san ba wadatattu bane. Vest ce da ta ɗan kama ta, sai zani da ta ɗaura. Shi yasa duk ta zumbula hijab. Ta kalle shi idanta da ya kawo ruwa. Waye kai ɗin to? In ba tsabar mugunta ba, ka ɓata min hijabi bayan na baka haƙuri? Na surutar jikina ka tozarta ni, Allah ya isa na. Ta ƙara shi tana mai share hawaye, ba tare da ta sake kallonsa ba, ta sunkuya don ta ɗau hijabin ɗinta. Ta sanya ta ci gaba da gyara wajen suyar awara da take yi, don na sayarwa take yi. A fusace ya ƙaraso wajen ya yi bal da kayan auren da ita, da ta gama yankawa suka zube a ƙasa. Ihu ta fasa mai ƙarfi, na shiga uku na lalace, wallahi sai ka biya ni wallahi. Ta ƙarasa ta cike da matsanancin kukan da ta riƙe shi tun sanda ya cire mata hijab din. Da ƙarfi take sumbaton bakin cikin abin da ya mata. Sanu hankalin mutane estate din suka yi ta leƙowa. Ta tsagar gida da mai bene aka fara buɗewa ta sama. Wata mata ta leƙo a daidai lokacin ma ɗayan gidan ma matashiyar mata ta buɗe ta leƙo ba tare da sun ce uffun ba. Suka tsaya suna kallon su Fuad. Ki zo ki kwata. In dai kina da ƙarfi ne wallahi, dan duk gidan nan ban ga wanda ya isa ba. Wallahi tallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe sai ka biya ni. Dalila ta ƙara shi tana sakin wani kuka. Daga gidansu Dalilan wata mata ta fito sanye da hijab ruwan toka ta ce, wai me ke faruwa ne Dalila? Ni kin cika ma jama'a kunne kamar wata ƙaramar yarinya, ko kunya ba kya ji? Wai ma ba kya ji ana kiran sallah ne? Jalila ta juya ta fuskanci mama, tana share hawaye ta ce, mama kalli wulakancin da ɗan ƙaryan nan ya min. Awara ta ya zubar min da rabi. Matar ta yi saki. Wallahi na san Fuad ba zai miki hakan ba da gangan ba, in har ba rashin kunya kika mai ba. Gani yadda mama ta goyi bayan sa yasa ya samu damar magana. Wallahi mama sam yarinyar na bata da kunya. Wani za ta zo ta bata wa babur, ne magana ta yi min rashin kunya, nan ya shiga gaya mata yadda abin ya kasance. Matar ta ce, "A to, ni da malin na san hakan za ta yi. Lallasa min ita. Da zan fi jin daɗi, don yanzu haka ɗiban albarka ta gama yi a cikin gidan nan ta fito." Fuad ya ce, ni ki bar ni da ita, zan yi maganin rashin kunyarta. Matar da take jikin taga ta baki ta koma. Maman Jalila ta wulla mata hararar munafurci. Matashiyar matar da ta rage bata koma ciki ba, da ɗan ƙarfi yadda Jalila za ta ji, ta ce, Jalila ki yi haƙuri, kawai ki ɗebe ragowar ki wanke wasu, dama ai ba sa tsoron Allah. Ta faɗa tana mai ɗan hararen Fuad. Daga haka ta juya ita ma ta rufe gidan. Mama ta harare ta ce, almunafunfun, ku ji da matsalar ku, duk wani leƙo kuna jin abin gulma. Har lokacin Jalila kuka take yi, shi ko Fuad sai daɗa kaɗe babur ɗinsa yake yi. Daga sama ya ji Jalila ta ce, wallahi sai ka san ka zubar min da awara. Yan bakin ciki kawai. Komai bakin cikin ɗan tsako wallahi ba zai ci ɗan shirwa ba. Kuma sai na gaya wa kakarta ta bi min haƙina a kanka. Wani shu'umin murmushi ya sanya. Daga bisani har babur ɗinsa ya buga, ya bar gidan da sauri ta karamar kofa ya bi. Jalila ta bi shi da kallo tana share hawaye. Ofa ta yi. Sunkuyawa ta shiga tsince awar da suka shafi ƙasa, ta zuba a wani kwano ta ajiye a gefe, sannan ta rufe sauran ta haɗa icen ta miƙe ta shiga gida, fuskar ta a tamke. Mama Ramatu ta tarar a tsakar gidan, da sauri ta ɗauke kai, ganin yadda take watsa mata rara. Wa kika ajiye wa wannan ruwan tsamin naki Jalila? Na manta ne, ta faɗa a sanyaye. To, ai sai ki ɗauka ko? Salon ki manta ki bar shi a wajen.
A sanye ta ɗauka ta fita ta ajiye a waje, ta koma ta shige kicin tunda ta ga tukunya akan murhu tana ta farfasa, ta san Umma Bilkisu ce ta ɗaura, sanin cewa ba ta da zafi kamar Mama Ramatu, yasa ta buɗe hankali ta kan fashi rabi ta ɗeko. Ta leƙo ba kowa a tsakar gidan ta fita da sauri, ta yi ta juya rabin akan awaran da ta zube, ta ajiye ragowar. Ta koma gidan ta ɗebi ruwan sanyi ta ƙara akan tukunyar ta fice da sauri, dan ta san Umma Balki yanzu tana bacci na yamma kamar mai ciwo. Ba ta taɓa yin bacci da rana ba sai dai yamma ta yi, bayan la'asar kullum, bayan ta san an ce babu kyau ma. Ba irin maganar da ba a yi mata ba akan ta daina taƙi, shi yasa duk wasu sana'a da yamma ba ta yi sai safe zuwa rana. Idan aka yi magana takan ce hutawa take, dan in ta fito tun asuba ba ta ƙara saka haƙarƙarinta da kwanciya, da wannan dalilin take kashe bakin jama'a. Ita ko Mama Ramatu takan yi sana'a da safe da yamma ne, wanda hakan ke yawan haɗa su faɗa da Jalila da ke sana'ar sai da awara, dan ita ma sai yamma take yi. Daɗi ne ya kashe ta ganin ta fito da ba a yi mata tijara ba, ta shiga tsame auren tana haɗa ta da mai kyan, har ta gama ta zuba ruwan ta rufe, sannan ta ɗauki ruwan tsamin nan da ta taho da shi daga gidan, ta shiga gidan babata da salama ta shiga ta ji tsit. Salamu alaikum, Jalila ta kuma kwaɗa sallama da ƙarfi. Ko babu kowa ne a gidan nan? Ta faɗa tana mai ƙarasowa ciki. A hankali sautin muryar Jalila ya kai kunnen babata da ke zaune tana gyangyaɗi da carbi a hannunta, wadda bacci ya kwashe ta bayan ta idar da sallah. A ɗan zaburai ta buɗe ta ce waye nan? Babata ta faɗa daga cikin falon da ba komai sai kujera ɗaya da kafet makale a ciki, sai fankar ƙasa da rediyo akan wani teburi. Babata ta jijuwa ce mai kimanin shekara 60. Jin ba a yi magana ba yasa ta miƙe tana waye ne wai? Ba zai yi magana ba. Babata ni ce fa, ruwan awaran nan na kawo miki da kika ce kina so. Tun da nake ta kwaɗa salma, bacci kike ne? Oh, Jalila, sai ka ce wata bakuwa, shiga kicin mana ki juye min. Kin ga sallah ma na idar sai gyangyaɗi. Gashi kafar nan ce ta dan matsa min yau. Shi yasa na kasa miƙewa da sauri ma, ta faɗa tana mai son miƙewa. Daga tsakar gidan Jalila ta ce yi zaman ki babata, ai na ma juye. Ko da zo na saka miki magani ne? A bar shi ki tafi wajen sana'ar ki Jalila. Ai na ga kamar yau baki ma fara da wuri ba. Gashi 4 har da rabi ta gota. Gama juya ruwan ta yi tana mai ƙarasowa falon. Wallahi babata markaɗen ne ban kai da wuri ba. To dalilin kenan. Ai to madalla, na gode Jalila, Allah ya biya ki. Murmushi ta ce amin babata. Wallahi ina son addu'o'in ki a garin, daɗi nake ji. Ta faɗa tana gyara zaman hijabi ɗinta, zuciya tana tuno mata da abin da Fuad ya yi mata. Tare da ingiza ta faɗa mata ne ko ta barta. Za ta yi magana babata ta tare numfashinta ta ce mata ai kuwa addu'an ki kin tara kin samu Jalila, ai ke din yarinyar kirki ce, duk tilin yaran gidan nan banda kamar ki. Murmushi ta saki. Allah ya ja ranki babata mai ran karfe. Zuwa dare zan zo na saka miki maganin a kafarki. Babata ta yi tana fitowa daga falon. Nagode yar nan, sai kin zo. Jalila ta fita tana cewa to babata. Babata bita ta yi da kallo tana mai jin yarinyar a ranta. Shiga kicin din ta yi tana mai fitowa da wata roba da murfi a samanta, ta koma falo. Tana fita ta tsaya turis ganin Kausar tsaye tana cin awaranta tare da dangwalar yaji, ta ci uwar kwalliya kamar wadda za ta gidan biki, ga wani kamshin da ya cika wajen. Wafa Jalila ta ƙara sajen ta ce ke Kausar, waye baki izinin taɓa min awara? Ya tsina fuska Kausar ta ce malama biyin ki zan yi, kin san ni ina son dafaffiyar awara akan a soya. Gashi na ci ta 50, sai ki ajiye min in kika soya ta 50, in na dawo zan baki. Ta wulla mata kuɗin. Dan sararo Jalila ta yi tana kallon Kausar da mamaki. Yanzu Kausar kuma sai ki buɗe abu sai ki hauci? Ai da sai ki bari in zo, gashi nan kin bari tana hucewa. Ke da Allah Jalila, daɗi na da ke sam baki san arziki. Ke komai masifa za a yi miki ciniki ma sai kin taho fa? Na yi faɗan malama. Ina girmama sana'ata, bana jurar a wulaƙanta min ita. A gidan nan wa aka raina idan ba ni ba? In dai abu ya kasance ni ce, kowa cikin gadara yake yi da nuna isa, kowa ya ɗabi shararsa ya juye a kaina. To wallahi daidai nake da kowane ƙaramin mara kunya gidan nan. Dama an daɗe ba a yi yankin ba. Ta faɗa tana bugawa Kausar wata harara da ke cin awara a hankalinta, tana jifanta da wani kallo. Tsaki Jalila ta yi ta sunkuyar da kai, ta fara kunna wutar. Ta kama ci balbal ta ɗaura kaskon har Kausar ta sake magana sai kuma ta bar wajen da sauri. Ko ma dai ya aka yi dai da jaki sai ya ci kara, dan bakin ciki zaki biɗe ni da hayaki. Ko me zaki faɗa ki faɗa Kausar, na ci dubu sai ceto. Ni murucin kan dutse ce wallahi, ban fito ba sai da na shirya. Dare shakiyanci Kausar ta yi ta bar wajen. Zama Kausar sai ta fara suyar awaran. Kausar kuma ina ga Jalila. Zama Jalila ta yi
ta fara suyar awaran don har an fara zuwa saya. Don Allah ya sanya mata albarka a sana'ar awarar tata. Ta tashi ta koma cikin gida za ta ɗau matsami, ta yi karo da Mardiya da ke tsaye bakin ƙofa, sanye take da doguwar riga baƙa kanta ba ɗan kwali, sai waya a hannu ta jona earpiece. Matsa min mana Mardiya, kina ganin ina sauri? Jalila ta faɗa. Ina so ki gaya min me dalilin da yasa kika kwafce min ruwan zafin da na ɗaura zan yi wanka, kika zuba na sanyi gashi icen ya mutu. Ba mamaki ma ke kika kashe. Wa ya ce miki ni na ɗiba? Kin ɗauka ban ganki ba ne? Kin ɗauka umman ku ce ta ɗaura to ba ita bace yau. To yi haƙuri, na ɗauka itace shi yasa. Na ɗauka ita ce shi yasa. Jalila ta faɗa tana ƙoƙarin wucewa. Mardiya ta ce, kin san Allah sai kin hura min icen nan dan ba zan ɗau asara ba. Limshe da Jalila ta ce, Allah na gode maka ni Jalila, ana ƙina ana sona, to Allah ya baki haƙuri Mardiya, ina kan sana'ata ne. Ta sakar mata murmushi har wushire tana fitowa. Ta gifta ta wuce da sauri. Mardiya ta dawo da ita baya. Kin san Allah sai kin gyara, sai kin ma mutum laifi sai ki wani kalallame shi da kirsa. To ki sani ni ba za ki yaudaran ba, har kina wani wai kina kan sana'arki kamar wata sana'ar kirki, suyar awara ta 'yan talla. Na fi dai mai bin samari tana roƙonsu suna bata don ta samu na kashewa. Hindatu da ke tsaye a dokin ƙofa tana sanya kurkum a fuskarta, ta yi tafi tare da sakin dariya. Kin min daidai Jalila, kin bata amsa daidai. Marya ta dafi kirji kamar za ta saki kuka, irin ta razana da maganarta. Ta juya ɗakin su a guje tana kiran mama. Da sauri Jalila ta fice daga gidan. Hindatu kuma ta shiga ban ɗaki. A wani irin fusata Ramatu ta fito daga falonta. Ta bankaɗa ma Umma ta shiga cewar Bilkisu ina uwar taku take? Da ita zan yi. Ke Hindatu, na fi ƙarfin a ci zarafin ahalina. Hindatu ta ki fitowa, ta makale a toilet don ta san wace ce mama. Tun shigowar mama gaban Umma ya faɗi. Ta fito daga ƙugiyar ɗakinta tana ɗaura ɗankwali. Subhanallah Ramatu, me ke faruwa ne? Na ji muryarki a sama. Ai ba za ki san me ke faruwa ba, tunda har kina jin yaranki na kwaɓa wa Mardiya magana suna matsayin 'yan uwanta. Umma da ta kasa gane inda maganar ta dosa, ta juya ta ce duk yaran nan fa ba sa nan. Zai wuce Hindatu da waccan mai kwalakwalan idanun ne, wai har ta kalli Mardiya ta ce tana bin ɗakin samari don a bata kuɗi. Hindatu na taya ta. A lokacin da ta fito daga toilet ɗin da sauri don ta ji mama tana kokarin canja alakar zancen. Umma, Mardiya ce fa mai tsokana, wai Jalila haka za ta kare da suyar awara. Ita dai Umma ta yi shiru kawai tana tafa hannu. Mama ta ce to aniya bi aniya, wallahi wannan shirin sai dai ya koma kanku. Ku za ku yi wannan harkar ba 'yata ba, daman ga kunan jere mata ɗaiɗai har 5, sai dai a yi a kanku. Wannan jidalin ta hau ta fice fu daga falon. Umma ta kalli halin inda ta kalle Hindatu ta kai mata duka. Kin ga tsayar da kuka janyo min ko? Kira Jalil, me yasa baku da haƙuri ne? Kun fi so koyaushe ba zaman lafiya ko? Da wanne zan ji ne Hindatu? Ai shikenan, Allah ya muku albarka, ta faɗa ta shige ɗaki. Jikin Hindatu ne yayi sanyi, ta sanya hijab ta fita wajen Jalila. Umma kam tunda ta shige ɗaki sai ta zauna kan gado ta rafka uban tagumi, tana hawaye. Wani irin tsoro ne ya shige ta. Ba wai Ramatu ta saba cewa 'ya'yanta za su zama marasa ji ba. Ta san Allah ke yin komai, amma mutum mugu ne, wasu akwai mugun baki. Ita kanta ta san gidansu babu control ko ɗaya. Wani irin zama ake yi dan kawai tana jajircewa ne. Za ta iya cewa laifin mijinsu ne Isuhu. Baya zama dan sai yayi wata 2 bai leko gidan ba. Yana can yawacensa da ba wata sana'ar kirki yake yi ba, sai in za a yi biki su yi maroƙa. Kuma idan zai zo baya zuwa da komai. Matansu suke fafutukar komai, hatta 'ya'yansu matan da mazan, kowanne da abin da yake yi dan kuɗi ya zo mai. Mama Bilkisu ita ce matar Hisu ta farko. Auren saurayi da budurwa suka yi, dan ba za ta fi shekaru 15 ba lokacin aka yi musu aure. Auren haɗi ne dan babanta malami ne, Isu kuma ɗalibinsa ne, yawanci komai malam ne ya yi, saboda babu wata sana'ar kirki da yake a lokacin. Shi ma shekararsa 25 a lokacin. Bilkisu ba ta son sa, amma haka ta haƙura. Tun daren amarcinta ta fara fuskantar matsala da Isu, dan gurasa mai kuli-kuli da ɗan tsire da bai fi yanka 3 ba ya kawo mata a matsayin ƙazar amarci, sai lemon fanta 2, kuma shi ya cinye ma. Sai washe gari da ya kawo shinkafa rabin karamar buhu 'yar Hausa, bai sake kawo komai ba. Kai duk wani abu ba shi yake yi ba, daga gidansu ake taimaka mata har ta yi haihuwar farko, ta haifi Ruqayya. Tun daga nan kuma sai lamarinsa ya ƙara bunƙasa, dan sai yayi kwana 2 baya kwana a gidan.
tun tana kuka tana kai ƙara har ta daina zuwa don zuwanta babu abin da yake tsinana mata. Wata rana a rufe ta da faɗa malam ke yi wai ta koyi haƙurin zaman aure don ya kwantar mata da hankali ya bata kuɗi ta fara sana'a. Shi kansa abin yana damunsa amma ba yanda zai yi ne saboda kar a yi mai dariya don babu yanda mutane ba su kawo su rashin quality ɗin Isuhu ba amma